BK boy. Ha. Malam. Wala kwana biyu. Ya harkoki a rashin mutunci ya kowa da kowa. Wani da muka yi. Wallahi ka gane wata sabgegge kato wata sabgegge budurwa na samu. Kai shine na zo na samu aka hada min wani katin gida. Wani zan social hau da wani kai ka bari zan baka labari. Kai. Sai dai mun hada. Yanzu bululluka ma za ka kawo sannan za ka kawo gate ka san sai a hankali. Na ga wajen wajen nan fa ya fita ba. Dan magani ba. Dan magani na ga ba. Godiya nake. Gaskiya ne ba an karasa. To ba damuwa. Sai mun to na gode. Ni ma barin dan jira su. Ya kamata in kira masu. BK!